jama'a mutuwa ake ji. Kaga duniyar nan da kake ganin ta wallahi mafarki ce. Ka san ne mafarki ko? Ka san haka zaka kwanta ka tashi ya riga ya wuce ko? Wallahi wata rana haka zaka yi ta birgima a cikin kabarinka kana ta tunowa cewa wai ashe na taɓa yin wata rayuwa a wani wuri wai duniya. Me nayi? A lokacin zaka girbi abin da ka aikata. Wallahi kowa sai ya mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Qur'ani yace duk wata rai sai ta dandani mutuwa. Inji Allah yace dha'iqa daga zaqa yazuqu zawq dandana. Manzo Allah yace inna lil mauti sakarat. Mutuwa tana da daci, mutuwa tana da abubuwan ta marasa daɗi. Wanda ya mutu shine zai baka labarin me ya tarar. Kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Muna jarraban ku da alkhairi da sharri. Idan kaga alheri Allah ne ya jarrabe ka. Idan kaga sharri Allah ne ya jarrabe ka. Allah ce wa ilaina turja'un. Ku sani kuma gare mu za ku koma. Wallahi sai ka je. Ko kafiri da yake ganin ba zai je ba sai ya je. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. ubangiji ya rantse yace wallahi sai an tashe ku. Kai yanzu ko mutum ne ya maka rantsuwa yace wallahi sai na ma kaza, ba za ka shiga taitayinka ba? Ballantana Allah mahalicinka ya rantse yace wallahi wallahi latub'athunna, wallahi sai an tashe ku. Akwai wata rana sunanta kiyama, kuma ba a zuwanta sai an mutu. Thumma latunabba'unna, sannan kuma wallahi sai an ba ku labari. Kai wani abu sai Allah wai yace wai latunabba'unna daga naba'u ne, sai an ba ku labari, sai an labarta muku, sai an sanar da ku bima amiltum, abin da kuka aikata. Kuma Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir. Wannan fa abu ne mai sauki a wajen Allah.